So, alhamdulillah, kamar yadda na faɗa muku, a kodayaushe kana trading ka dinga lura da abubuwa guda uku a cikin trading naka. Ka dinga lura da abubuwa masu kyau wanda za su baka daman yin trading hankalinka a kwance. So alhamdulillah, idan kuka lura kamar sigina da na tura, duk da cewa na san da cewa sigina namu da muka tura insha Allah za a fahimci wasu abubuwa masu daman yawa. So a lokacin da na tura sigina din, mutanen da suka haushi mun yi trading, duk da cewa ni ban fita trading din ba, da yake na san zan fita sai ranar Monday na sati guda na saka shi. Alhamdulillah, idan kuka lura da trading din da yake badawa, yana bamu ne irin abun da muke bukata. Kafin nan ka shiga trading, ka yi lissafi abubuwa guda uku. Ka je ka duba candlestick, ka duba news, sannan kuma ka duba kudin da yake cikin account naka, management account kenan ma'ana. So alhamdulillah, kamar yadda nake gaya muku, a kodayaushe idan na bada sigina muna lissafi da wasu abubuwa guda uku. Kada ku manta, kamar yadda na gaya muku, za ka mun shiga trading na anan ne na farko. Muka shiga trading din anan, kun ga ya bamu abin da muke bukata. Kun ga gashi nan abin da muke bukata, gulfin ya fito mana nan gurin din, ma'ana bullish and bearish ya fito a nan gurin. So da bullish and bearish ya riga da fito ya yafi a nan gurin din, me ya kamata ka yi? Sai ka jira confirmation namu gashi nan da yazo ya bamu a nan confirmation din, tabbas cewa kasuwan sama za ta yi. Duk da haka lokacin da muka shiga trading anan, mun zo mun saka stop loss namu a wannan gurin, don muna expecting din ko da kasuwan za ta sake correction, za ta dawo daidai nan gurin ta tsaya ko nan. Inda har ta zo nan ta buga nan ta iso nan ta wuce, to tabbas za ta sake gangarawa ƙasa. So sai muka zo muka saka stop loss namu wadancan a nan, sauran kuma ba shi da iyakansa. So muka zo muka sake shiga trading akan wannan gaban. To kun ga yanzu ga trading nan ya ɗauko mu ya kawo mu, don na ma bar shi ne ina kwance, ya kawo mu har nan gurin. Trading ya kawo mu har nan gurin, yanzu ya juya ne. So muna jira yanzu. Kun ga yanzu wannan ya fito da alama guda uku, wanda ba zai samu tabbatar da cewa trading zai tafi ƙasa ko zai yayi ba. Dole ne za mu jira shi ya bamu sign din cewa trading zai yi ƙasa. Duk da cewa mun shiga trading din a can, kuma yanzu haka akwai inda muka shiga trading a nan gurin, mun shiga sell a nan gurin din. So shi ma muna jiran shi ne ya gangaro ya dawo inda muke bukatansa, don za mu ɗauka ribar mu a nan ne. Za mu ɗauka ribar mu a nan, kuma mun riga da mun sa stop loss namu a nan. Kamar yadda na gaya muku, duk inda za ka shiga trading ya kasance kana da stop loss naka, kana da tsarin take profit naka. Duk abin da baka yin lissafi a kansa, to gaskiya akwai matsala. Kasance kana da stop loss, kana da take profit naka. So kun san mun ɗauka take profit namu na farko a nan gurin, mun ɗauka na biyu a nan gurin. So yanzu dai gashi nan a nan, kuma insha Allah nake tunanin gobe za mu ɗauka take profit namu insha Allah a nan gurin. So kun ga tsarin din yana tafiya daidai da yadda muke tsara ma muke bukata mu yi shi. So haka in za ka yi trading ya kasance kana da wannan knowledge in a ɓangaren trading, zai fi baka abin da kake bukata. Amma in muddin kana shiga trading ne kawai da ka, to akwai matsala. Trading shigan shi da ka yana da matsala ainun babba, ba ma ƙarami ba.
su da Allah dinga kiyayewa. Allah ya ba mu sa'a.